nan ne masa alƙawari cewa zan bashi mashin sabu kudin mai naira 1000. To ba mashin din an kawo mai kudin mashin ne kawai da kuke gani gashi kuma za a danka masa kuma wannan alƙawari ne cika. An yaba mu shahararren mawaƙin Kwankwasiya wato Tijjani Gandu akan irin namijin cika alƙawalin da ya yi. Idan za ku iya tunawa a lokacin da ake gudanar da bikin 'yar madogon tafiyar Kwankwasiya wato injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wato Dr. Aisha da angon ta Fahad Mangal, Tijjani Gandun ya ɗauki alƙawalin baba na 'yan Mariya kyautar mashin har da naira 50,000 na shan mai. To fa yanzu ya cika alƙawalin, amma fa muna ɗauke da ƙarin bayani dangane da wannan lamarin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Sanin kowa ne Tijjani Gandu yana raba babura ga mawaka da kuma 'yan TikTok. To fa ko a wannan karnin Tijjani Gandun ma ya ɗau alƙawari a wurin da aka gudanar da shahararren bikin nan na Aisha Kwankwaso tare da angon ta Fahad Mangal, inda baba na Mariya ya tashi ya yi tsokaci ya kuma yi nasiha ya kuma faɗi maganganun da suka burge Tijjani Gandu, wanda nan take ya sha alwashin bashi mashin har da naira 50,000 na mai. A waɗannan kalaman na baba na Mariya sun ja hankalin al'umma daidai lokacin da ya yi su, wanda nan take Tijjani Gandu ya ɗaukan masa alƙawari. Tijjani Gandun da ya cika alƙawalin da ya ɗauka, inda ya gayyaci baba na Mariya har a gidan shi ya kuma ɗauki zunzurutun kuɗi ya bashi tare da cewa ya je ya nemi mashin ɗin ya saya, sa'annan kuma ya ma wato tafiyar Kwankwasiya da ango da amarya addu'a. Haka dai baba na Mariya ya kasance, amma fa in za ku iya tunawa ko shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya taɓa ba baba na Mariya kuɗi. To da wannan ne al'umma ke ganin cewa menene aƙalla baba na Mariya. To da wannan rahoto muka zo ƙarshen shirinmu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.